Barkanku da zuwa tashan Arewa Entertainment TV. Kada ku manta ku danna subscribe. K1, Eman, listen, gani nan, mai wanka da Faro ne. MC on Why the am I mix. calling this doctor amma baya so ya pikin? Why? Why am I calling this doctor amma baya so ya pikin? Why? Why am I calling this doctor amma baya so ya pikin? Likita, ga mu nan dukan muna jiranka, dan Allah kar ka bari mu sake yin kiranka. Malam mai wanka da Faro gani nan a gate, ka gaya wa mutanenka su kasance a set. Yawwa, gashi nan yana shigowa. Amma kun wanke hannunku da ruwa mai zubowa. Ku tsaya daga nan, kada wanda ya yi matsowa. Sannan ku bada distance, kada ku yi matsewa. Dalla rufe mana baki, gashi nan ka jawo ma wani ya fara tsaki. Ga 'yan mata nan ma suna ta murguda baki, ga 'yan labai nan ma naga kaman zai yi zaki. Ba fa zuwa muka kai ta mana surutu ba, saboda mun yi shiru ka tsaya kana ta zuba. Akwai waɗanda a nan ba su kifa a mutu ba. Sorry mai gida, mai kuna no vex. Yanzu muna so mu ci gaba da rayuwanmu. Likita, menene matsayin lafiyanmu? Duba da yadda result ta bada. All of you my people, dukan ku positive. Me kake nufi? Sorry, dukan ku negative. Me kake nufi? Dukan ku ba ku da corona.